shine dan mulki, ya kware wajen sata, yaudara da kuma zamba cikin aminci. Akan wannan tsumokaran a shi na dinga talla uban gudu ka cewa da aka saci koyi. Don kuɗin da suke cikin wannan jakar sai sun sai ma gida da mota da zan kaɗai ɗiyan budurwa da kuma ƙoshashen jari. Waka ka shakka gani ga ka daure ka shakka ko kashewa. Ni ce ma an ni zani wasa in ni keto in yi wasa tashi ki taiki wada mijinki. Ai Allah nake in kashe buban nan huta. Wannan shine Dakari, yayi farautar har yau ya gaza samun buba. Ina buba yake? Labai ta tafi birni. Birni a ina? Birni ai girma gare ta. Sarari yi masa tsage irin na goburawa. Lakashin dan faɗa. Da kai za mu tafi. In rigima ta barke ka koma gefe kawai. Ya zango. Shine gyatumin naka? Allah ya sauke bi mai zama baba. Fasara. Blind man. Da yare na. Fakahu. Yawwa. Wannan kuma ita ce Sara, takan iya yin komai domin biyan bukatar kanta. Arziki ka sani kiran yano tufa ne. Tsai da wasu ya kira wasu. Ka sani ko wannan karan ya tsayar ne ya kira mu. Da cin abincin ka tashi mu shiga daga ciki. Iya Kano ne iskanci na bai kai nan ba. Ko Bauchi bai je ba. Shi ma Bauchin in ka je ai taimako za ka yi. Ha ba ɗan kyakkyawan saurayi. Wai buba ne kyakkyawa. Gata nan, gata nan, gata nan. Mijina ya da. Dama kina da miji ne? Wallahi Allah soja ne yanzu ya kama ka kashe ka zai. Soja! Wayo! Burtai, doro, baga. Bayan kwana bisa mu haɗu da domin sai kai ba wanda zai sayi. Ko alaira ba za mu haɗu ba, ko alaira ba za mu haɗu ba. Amma ka tabbata ka yayyafa mai. Naija Delta zan yayyafa mata. Wannan ta yi baki. Kwalta ce a kai. Kaman ba ta yau ba. Tabara ce. Sai an ka kalla an kaza da bindiga bura ta yi. Suna na Huska, ba na kisa. An ce na gidan akwai ɓarayin gwamnati. Zuwa na ke da wuya sai na ga babu wannan al'amari. Yanzu na shirya tafiya in kun bani. Ya wallahi Allah ya isa. Allah ya kara. Kula ina. Buba in ka ci hannuna. Me ya kawo ka gidan nan? Tsautsayi da ƙaran kwana da ajali. Hobi! Jahi! Jahi! Me sunan ka dai kai? Dambi. Kuma dambe. Dan bulki kenan. Gaji wai dan bulki ka ce wani kadangare. Allah dai biya, Allah dai biya. Kuma wannan mai guga shi da nika yake guga sa. Yawwa, abin tambayar kenan. Mai guga? Sannan mai guga. Kunni bala'i ne ga TV ga banka. Ras alai. Ya shirya ya samu wanda ya fi shiri. Wallahi ladi ba yi bane. Wannan san ka. Kai barawo ne. Mamarawo mu ne. Da kare na magana. Muje. Bibi. Ba masana. Ka san shi ne? Ai wannan ai sunan shi ai. Ba masana ga ce ma. Bibi. Wasu irin mutane. Wallahi. Buba. Kai. Kwance ma ka faɗa ma. Ina da bukatar madara gwangwani 3 saboda zan sha ɗaya yanzu zan sha ɗaya da rana zan sha ɗaya da daddare idan zan kwanta. Sannan yana da bukatar indomi da kwai a yanzu a wannan lokacin yayin da wayannan kayan suka samu isa. Da'iri.